tana nisa wata rana sai labari. Duk wanda ya yi ajiyar soyayya a rai baya rasa buri. Na yarda so na sanya nishaɗi ka zamo kamar mai wani jari. Na dace da hasken alkhairi farin ciki na bai karewa. Na ware gama ki taho ki jani da ingarma. Zobe na alkawari da taho da shi ki sashi a hannun dama. Da ki kau da dukkan magautan mu su koma a ƙauye si noma. Duka wanda ya yi nufin sharri ya jira a kansa ya komawa. Kalamai na gare giza da farta. Barcin farko ake inda sa'atar ko sai ya kama. Gare da ke kika zamta farko fagen soyayya. Soyayya barcin farko kayo kai sa'atar kwanne na kama. Gare da kai ka zamo na farko fagen soyayya. Hayya hayya re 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 re. Na baka dama komai ka sa gauna ka nema. So ne na nema ga shikin ban har na samu dama. Zuciya ka fama ciwon ta tashi kai za ta nema. Idan akwai bukata kai nake wazance. Halittuwa ta sa kullum nake kasance. Zuciya da raina ke kin kasace. So da ni da kai lalle akwai dace. So kaunar ki raina ya kama. Akwai rabo auren maza ai bajira. Ka faɗa na faɗa ko muke akwai hatara. Ina kika je ki zo mu je